gaba ɗaya almajirai su zagaye garin nan a ce ba wani abu ko kanzo ba za a ba su kama ana gabu ta malam ba wani karatu ne ba koyi a garin nan ba dan wata malam ne ilimantar da shi can ta gindi ilimantar da shi Allah ya ji kamar gayi magayi abu na irin karatu sarkin Kano Ado Bayero Allah ya ji kanshi ilimi ko idan naka dauka gannan nan ilimi he ka je Zazzau gaba da jariri ma aka haife shi za a gan shi da tilawa kana ni ilimi ka zo an ta kare ilimin boko muhammadiya daga can an kare sai an sha kwaya ko kana ni malami sai an sha salamu alaikum amu alaikum Allah ya gabata malami Allah ya gabata amma aka ina nan ai nan muna ta tsara ne wani jinjiri ne aka kawo min shi na'am ina Allah da iko shi ina shafa kai sai ya sauka sai ya sauke gaba da ina ga ka san mu malamai magada annabawa kai ni fa saboda tsaban malinta idan ina jin yunwa bana sayan abinci Allah kai mala to ni na wasa ne wai malamai ba ka ce maka kai tsaya an ga maka ba ana zuwa Saudiya a jirgi ba ai ni a ƙasa nake zuwa sakan 30 sai daga ganna a Saudiya Allah da iko to in ba malamai ba waye ke malaman kenan Allah ya ba mu taku assalamu alaikum Allah shiga abubuwa ne ka san mu almajirai in abu ya hige maka duhu dole sai ka zo wajen masana wanda suka san menene addini ya tana saboda haka yana da kyau a je wajen na sama da ya kama nan idan mutum bai da aure ima mace ciki ya yake kasancewa za a zane shi zana za a yi masa haka musulunci ta naza ka san Allah ne ya ce la kulli shay'in la wa'adin komai na duniya akwai iyakarsa Allahu akbar wannan gaskiya ne ai al-ulama malamai ba da annaba gaskiya ne albishirinka allo in faɗo mu babana ya mutu allo saboda tsaban ilimi babana da ya tusa ta ce wallagat ya gafarta mana ma aka wai yanzu kamar yanzu mutum wanda bai da auren nan bulala 80 din nan ka'ida ne 80 za a masa haka malamai ka ji na Saudiya zaman mu na Saudiya sarki Masaudu da aka zo da irin wannan hukunci ni ya ba ni da hukunta mutane kai bulala 80 din nan na shiga to yanzu malam ina ga mai aure kuma ya zai kasance kenan mara aure an mar 80 kaga mai aure he wajen 120 ke ka ji fa yanda abu yo kai ai ba haka shari'a ta tanaza ba ai shari'a inda ta tanaza a musulunce inda za mu zama cewa cikakkun musulmi na'am idan mutum izina ya durka yana da mata an ce a jefe shi ina ga maka wannan zance ina ka faji wannan al'amari ai ka san jifan kala kala ba zan baka labari ni fa ba karamin malami bane na sani aljanu ma amma abuna suke saukewa ya mana yanzu ba wani magana gyara kenan ba wani magana sassauci nace maka haka musulunci ita naza inda musulunci ita naza sai ka hika Qur'ani ka bude cikin tsakiya ka ga inda doka ya za ka ga inda doka yake ka san mu cikakkun musulmi da aka haife ma kusfa bare da a ce ba a kusfa aka haife ni ba za zai siji da aka aka haife ka sai dai ka kwana da shan sholi kawai bare kwa yasa ce wannan aka dirka a ciki inna lillahi wa inna ilaihi wani mara imani ne wani mara adalci ne wannan ganganci ne muka ga duk garin nan ba inda ya kamata ya hakuri mallam kasan malamai ba sa so ana yawan tasiri ba kai ne da kuka ba mallam ni ne da kuka shi ma ai ya shafe shi ni ya so ya ta gaburi na shiga uku ya hakuri mallam ba ai ma musulunci daidai ba malamai fa ku kuka can an bata mana mu rika yawan ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma na yi azuciya banda salatin ma malam ai da ba haka ba haka za ka ga mu ba malam shine muka ga wannan hukunci kamata yayi mu zo ku da kuka san komai da komai kafin mu dauki komai a hannun mu zo da kai mu zo wajenka ka yanke mana me ya kamata mu yi wa bawan Allah abin da ya ni ba ko ban bude maka Qur'ani ba abin na kaina ba fa jahili bane na yadda a zan zo aka haife ni a kusfa kuma da a ce a Kano aka haife ni ka ce ko ban zana yi ƙarshen gurasa bare kuwa bare ai ya zan sauce Zano lokacin sallah yi kai ka san mu ba ai aka saba ma Allah ba mu san muna hada ido dole sai mun abin nan imani saboda su kawai in dai abu mutum mai laifi ne ba ruwan su da shi su fa irin mace ma ta irin hegan nan tana tafiya ba kan wai ko haka dan gwalwa ya mu dan ballan alaikum sai da ku take zabga sallama
Ke saboda ke kin ki nuna mana wanda ya mako da nan. Ai na bude. Tukunna ai mun zo kan mun zo gaban malam. Hukuncin malam. Dole ki ga malam ne faru. Hukuncin malam ko aka ce kama ni ko aka mataki. Shahidai malam wai goka ga yana da malam ya hakuri malam duk ya kika ja malam ke da hawa an shiga harkin Allah malam goka ga yana ya hakuri malam an shiga ya hakuri malam ya adoyi malam kaman ya suma malam salamu alaikum malam ka dubi yarinyar nan malam ai mata addu'o'i ina tilawa kyau malam kalli yarinyar nan malam na kalli ta da kyau ka ganta da kyau gamo na ka shaida ta na yi gamo masha Allah ba a yanayi na nake ba da ka fahimci ba ga ice me za a yi da ice kuma me za a yi da ice dawa za ku buga yawwa yaro kai sai kamo ita take kana ta me za a ice nan ba zuwa gona bane ka dai shaida yarinyar nan ko baka heda ta ba malamai magada annaba wannan haka yake na gaskiya ba kaga dai a dokoki a shari'a abinda ka zayyana mana hukuncin da ya kamace ɗayan wanne ne hukuncin da ya kamace ɗayan akwai gyara wanne ne da gyara wanne za ka tambaya a kai kai wanne ne kai tambayin na wajen kahin ga maka wanda gyara yake a kansa da yake hukuncin kisa ne kama ka yanzu ba jefe ka zami kai dai ka faɗa da bacin ka kace addini ya faɗa saboda haka addini kuma ya kawo da wata gyara ba wani gyara aka zo da a gane ba sassauta mu mutum da haka ai an gina rami can ina diran nan an gina rami kai ai kan kuma dukan shi